To ina da shawara ne da nake so na bada ma wa waɗannan content creator, musamman content creator da muke da su a nan Najeriya kuma musulmai. Na farko ya kamata ka san cewa kai musulmi ne. A musulunci ba kowane abu aka yarda da shi ba. Akwai abubuwan da musulunci ya yarda da shi, akwai kuma abubuwan da musulunci bai yarda da shi ba. Dukkanin wani abin da zaka shiga, kowane kalan abu ne, in dai zaka shige shi, ka tabbatar ka san hukuncin Allah akai, ka tabbatar da cewa addinin ka ya yarda da wannan abin nan. Kar ka sake ka shige shi haka kawai kai tsaye ba tare da ka san menene hukuncin Allah da manzonsa a ciki ba. Wannan shine shawara ta na farko. Shawara na biyu shine, idan zaka kirkiri content naka ko kuma zaka yi uploading, ka daura wani content da ka kirkira, kar ka daura abin da baka da tabbacin sa ko kuma baka da sahihanci a kansa, musamman abin da ya shafi rayuwar wani da kuma addini gabaki daya. Kada ka sake ka daura wani abin da baka da ilimi akai, ko dan ka gani a internet domin ka jawo kanka followers ko domin ka jawo kanka viewers. Kar ka sake ka daura abin da baka da ilimi a kansa. Wato ka shiga cikin video na wani, ka gani bidiyon ya burge ka kuma zai jawo maka makallata da yawa. Kar ka sake kai amfani da bidiyon nan ka daura shi domin ka jawo kanka makallata. Kar ka sake, kar ka yadda da wannan abin nan. Addinin ka bai baka wannan daman ba. Ka guji fitar da wasu abubuwa ko wasu bidiyoyi ko wani salo wanda zai bata tarbiyyan 'ya'yanku da na kannanku da na 'yan uwanku musulmai baki daya. Kar ka kawo wani sabon salo wanda zai bata tarbiyyan addininka. Kar ka yadda ka ɗauki wani content ko kuma ka karɓi wani talla wanda zai rike nuna ɓatanci wa addininka, ko kuma tallan da zai ci mutuncin wani ko kuma ya tozartar da wani. Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin wani wanda ya kafa wata bid'a mara kyau zai ɗauki laifinta da na wanda ya bisa. Ka guji neman followers ko neman ɗaukaka ta hanyar haram. Ki guji bayyana tsiraicinki ko kuma jikinki ga jama'a domin ki samu makallata, domin ki samu subscribers, domin ki samu followers da likers. Kada ka yi wa wani sharri ko kuma ka yi wa wani kazafi ko kuma ka tozarta wani akan kafafai na zamani domin ka samu makallata a ciki. Kuma ka guji yin abin shirme. Rayuwanka tana da daraja sama da rayuwar kowa. Kai musulmi ne, kana da manufa, ka san me ka zo yi duniya. Kar ka rinka yin abubuwan shirme a social media domin mutane su gani su yi ta dariya. Kar ka maida rayuwanka ya zama kawai komai dariya haka kawai. Kar ka yadda. Ka sani dukkanin wani abin da ka tara, in dai na haram ne, ba zai taɓa yin albarka ba a duniya ko kuma a lahira. Daga ƙarshe ya kamata ka sani cewa kowane kalan abu, kowane abu ka fitar a kafafai na zamani, TikTok ne, Facebook ne, Twitter, Instagram ko kuma a'a dukkanin wani kafa da ka sa wani abu na content naka, wannan abin da ka saka zai rayu ko bayan mutuwarka ko bayan ka mutu. Wannan abin zai ci gaba da gudana. Wannan abin da kai shin mai kyau ne ko mara kyau ne? Abin da kai ka bari ne saboda ya taimaki addini da al'umma, zai rinka zuwa maka cikin kabarinka saboda wannan abin da ka bari yana gudana, yana ci gaba da tafiya. In abu ne na kirki ka bari, duk lokacin da wani ya zo ya gani zaka samu lada. Haka zalika dukkanin wani abin da kai, muddin abin nan na sharri ne, dukkanin wani wanda ya amfani da wannan abin ya gani, to tabbas ka sani ke ma ki san da cewa kina da kamasho cikin wannan abin da kika yi.